Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayidina Muhammadu arafiyu darajatil wadudu kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau ina son shiga shirri na ban mamaki wanda in ka yi shi tik-tak sai dai in ka yi mistake. Ka je waje masu sayar da maganin gargajiya ka nema kwaɗo mai gajeren kafa guda biyu ko kuma kwa anguwa ka tsinta. In ka tsinta kwa anguwa sai ka je waje masu sayar da maganin gargajiya ka ga wani maciji an ɓare shi an shanya fatan. To wanda an ɓare ba wanda ba ɓare ba ka nema ko guntu ne ka zo ka daka shi sai ka daka kaza wannan kwaɗo mai gajeren kafan ka raba su sai ka nemi gungun. In ka samu gungun sai ka ɗora gungun a kan wuta sai ka roƙi Allah, Allah ina so ka bani mota, Allah ina so ka bani gida ko kuma Allah ina so ka bani sarauta. Ka tofa sai ka saka miciji ka bar micijin ya soyu da kan sha da fara baki. Ka ƙara ɗaukan kwaɗon ka ce Allah ina so a cikin matasa ko a cikin mutane Allah ni in samu ɗaukaka suna biyu ko kuma Allah ina so in samu ɗaukaka kowane hanya. Ɗan adam dai in yi magana kar ya yi musu, in yi kwarjini, in yi farin jini, in yi ɗaukaka. Ka tofa gajeren kwaɗo mai gajeren kafa ka saka a cikin wannan gungumi ɗaya-ɗayan da macijin yake ciki ka bar su. Za su soyu za su zama baki kirim sai ka juyo su. Ba ka juyo su a cikin farin kyalle ba sai ka ɗore bakin farin kyallen ka nemi rami idan an ce rami kamar ruwan sama ya zo yanzu ya tsaya akwai tafkin da akwai ruwa ai sai ka shiga cikin tafkin ka tona rami a wurin sosai sai ka binne. In ka binne ka gama ka fita ka wanke hannunka da kafanka ka zauna. Mai gida ko baka da aiki Allah zai baka aiki. Wannan sirrin da na baka na yi shekara 4 ina neman su amma gashi ina baku shi fi sabilillahi. Wanda ya ɗauka ya yi Allah ya taimaka, wanda ya ɗauka bai yi ba ma Allah ya taimaka mishi yanda zai yi wannan abun ya yi. Mun bar wannan mu zo kan ƙadangare.